kaliyan amiriyan na me kace duk kwarada ne ku dare yanzu ka turo akawun yanzu za a yi ma transfer to ka da mutan katsinan kuma ka dinga yawan bugo min an jima duk kwarada da magariba ko da isha duk kwarada to duk kwarada ba damuwa duk kwarada muno ne abubuwa ne ta so ne ke duk kwarada an mu PA ne kai da mu ba ma ne wai cinikin me kuka yi ne duk kwarada ne yanzu katsina aka siyan mu alhamdulillah yanzu ina ya rage an siya Abuja ba ka ce za ka yi mai hanya zan mai hanya ya sai Jos yanzu bayan Jos sai ina ne ba a siya ba ni so nake ka siya Najeriya nan ba kar ta koma hannun yan yahu albishirin ku masu su fara business online ma'ana kasuwanci na MTFE mutane da yawa suna ta magana a WhatsApp na kase musu reply to yanzu ko ba mi magana da ku a WhatsApp ba in dai kana so ka fara wannan kasuwancin na MTFE kasuwancin da babu wani kasuwanci yanzu da ake samun kuɗi a online kamar sa in dai kana so ka fara kawai ka je ka kalli wannan bidiyon nan na wanda ne posting ina na farko in ka shiga TikTok ina posting ina na farko shi za ka kalla za ka ga yadda ake kasuwancin komai sai ka yi ba tare da ka neme ni ba salamu alaikum